ba na Najeriya ba har ma duniya baki ɗaya. Babu wanda ya zaci abin da ya faru zai ba. Saboda haka alƙalan da suka tsaya suka jajirce suka tabbatar da gaskiya ce, ƙarya ce, suka sadaukar da kansu suka faɗi gaskiya. muna gode musu, muna yi musu katon alheri, muna fata yadda suka farfaɗo da martabar alƙalan Najeriya, muna fata ne kasa da su kamar yadda su ne alƙalai suka ba da shawara a ranar cewa su da darasi su ma su yi wannan hanya da wani tattattun alƙalai suka fito da ita. Abin jin daɗi tun da aka yi wannan hukunci, mu'amala mata canza ta al'umma da ɗaya. A yau a Kano na ga a social media wasu matasa da suke ba mu shawara cewa ɗaya daga cikin bayan wasu da muke yi a jihar Kano, su matasan jihar Kano sun ƙara tun al'ummar jihar Kano sun ci musu rasa cewa wannan shugaba da ya jagoranci shari'a wanda ake ce musu shari'a jihar Kano waɗannan matasa abin da suke magana shi ne sai a sadaukar da ɗaya daga cikin wannan gabobin sama ko ta ƙasa da za a yi a saka sunan John Okoro. In Allah ya yarda za mu yi nazari a kai kuma za mu yi abin da muka ga ya dace. Matan da al'ummar jihar Kano suka ƙara furtawa ya kamata da wani abu a kan muna gode muku ƙwarai da gaske da dukkan al'ummar Najeriya gaba ɗaya da ma na duniya. Bayan an faɗi hukunci da kwana ɗaya muka taho kan wannan karɓa da aka yi mana ba za mu manta da ita ba. Domin tun da muka zo sai da muka yawa 14 muna titi, awa 12 daga shi daga kwanan ɗan gora zuwa filin raha. Kuma mafi yawan al'umma musamman matasa maza da mata tun daga kwanan ɗan gora ina kallo ba su tsaya ba sai da su muka jure a filin a wajen ƙarfe 12.
wannan babu shakka ya zama wajibi a kan mu ci gaba da gode muku, mu ci gaba da gode wa kuma mu ci gaba da yin alƙawarin cewa in Allah ya yarda ba za mu ba ku kunya ba a kan wannan ba. Duk wannan nasara da muka samu, ni babban abin da ne da shi kuma na samu tasirin sa'i shi ne harkar shari'a ta zama abu na ɗaya ɓangaren shari'a katta, na biyu ɓangaren siyasa. Dole sai an samu biyu sun tafi inda a Najeriya sai za ka samu kasa. In ka samu ɗaya ba ka samu ɗaya ba, to akwai kasa. Ɓangaren siyasa Allah ya taimake mu samu kamar yadda na faɗa da cikin alƙalai masu tsoron Allah, wanda suke matuƙar ƙoƙari kuma suka dawo da mutum alƙali. Ɓangaren siyasa, duk abin da zai faru, to idan wasu manyan ba su sa hannu ba, to akwai matsala. Wannan gabar abin da yake so da ce shi ne